Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan darasi namu na al'adun Hausawa. Al'adun Hausawa ita ce dukkanin wata mu'amalar rayuwa da Hausawa suke gudanarwa tun daga samuwarsu zuwa mutuwarsu, wadda za a iya gane su da ita. Daga cikin al'adun Hausawa da akwai zumunci, biyayya da taimako. Zumunci dai shi ne kula da ɗan uwa ta hanyar ziyartarsa da taimaka masa idan yana buƙatar taimako ta taso. Ana taimako da abinci ko sutura ko wajen zama ko kuɗi da sauransu. Hausawa suna yin zumunci ne da ‘yan uwansu na jini ko danginsu ko kuma aminansu wato abokan su ko ƙawayensu na kud da kud, ko maƙwabtansu ko da malamansu ko da abokan karatunsu, ko da kasuwancinsu da sauransu. Dalilan yin zumunci: na ɗaya, jaje; na biyu, taya murna; na uku kuwa ziyara; na huɗu shi ne taimako. Lokutan yin zumunci: ziyara duk ranar Juma'a, da kuma lokacin bikin sallah babba ko ƙarama, sai kuma lokacin bikin murnar maulidi, lokacin da aka yi haihuwa, sai kuma idan an yi rasuwa, sai kuma idan an yi rashin lafiya, sai kuma idan wata annoba ta samu mutum ko asara ko gobara, sai mutum ya je ya kai masa ziyara. Kayan da ake kaiwa a lokacin yin zumunci: abinci, turare, kayan sawa, sabulu da kuma ‘yan kuɗaɗe da dai sauransu.